abin kauna Allama Allahu ya ja kwanan ka ya muradina Allama jini da jiki bansar ka ya abin kauna Allahu ya ja kwanan ka ya muradina. Ya wasa almagafirat ka yalwata kirjina ya mu izina zo ni ka kyautata harshe na alfarmar malanka ya hizini baina na san ba wani bayan kai mai yi mun ya rabbana jini da jiki bansar ka ya abin kauna Allahu ya ja kwanan ka ya muradina. Salati addadin amatin da ake yi mai mu ba ma ja duk wata alfarma ka yi mai mu mun ce sannadin sakai ƙasa har sammai abban su batula kakan hasanaini madafar raunana jini da jiki bansar ka ya abin kauna Allahu ya ja kwanan ka ya muradina. Ahalin manzo masu gwagwarmaya da jiki mai kau da fajirai maulana alzaki zahara motsinki ya sakin zama ummu abiki gwagwarmayar hasanaini kuduba da zainaba sanyin raina jini da jiki bansar ka ya abin kauna Allahu ya ja kwanan ka ya muradina. Baban raunana na duniya ya ruhullah akan tafarkin ka ake zabar ansarullah mun ci alfarmar fode muka san dinin Allah nasirullah da shahidul akbar kamna igwar zamani na jini da jiki bansar ka ya abin kauna Allahu ya ja kwanan ka ya muradina. Assalamu alaika sayyidi ya sharfuddina dalilin ka muka san haƙiƙar dinina kai Allah ne ya tashe ka a ƙarnina sigar ka da Allah in an faɗa ran mu'minai tana ƙuna jini da jiki bansar ka ya abin kauna Allahu ya ja kwanan ka ya muradina. Ƙaulin ka kaɗai yana sa yahudu ruɗani kullum aikin ka da ƙauli Allah rabbani da aikinka da magana ba sa saɓani tsantsar mabiyaranka sun zamto firgici gun mujrimuna jini da jiki bansar ka ya abin kauna Allahu ya ja kwanan ka ya muradina. Kan wannan kiran komai na kasa daukas saurar maula Husaini ka ɗauka bil ikhlas ko a yabe ka ko a soke ka kai raina ka fes dogarin ka Allah kuma yana tare da kai mun shaidar wannan jini da jiki bansar ka ya abin kauna Allahu ya ja kwanan ka ya muradina. Ka ba da qurbani kan wannan turba Ahmad Hamid Mahmud tabbas basu juya ba Hamad Humed Ali sun bi tarbiyyar abba basu gaji saranda ba a gurinka jinin Ali Maulana jini da jiki bansar ka ya abin kauna Allahu ya ja kwanan ka ya muradina. Mun san tarihin baya an sha kama ka suna yin wannan ne maula dan su saka ka daina abin da kake wani har ya ce maka ka faɗa abin da kake so ya baka kace masa kidin janna jini da jiki bansar ka ya abin kauna Allahu ya ja kwanan ka ya muradina. Ranar waƙi a maulana wasu sun ce ka fita daga gidanka domin tsira daga magauta ka ce hatimin na zilla san ba ka fita na tabbatar da kai na musamman ne silatu ila rabbina jini da jiki bansar ka ya abin kauna Allahu ya ja kwanan ka ya muradina. A dalilin haka na rasa toni mai mazanyi sai na gane mafita ɗai shine na yi sa'ayi na sadaukar da komai har ƙarshen ra'ayi na yi shahada akan kare ruhinka a ya muradina jini da jiki bansar ka ya abin kauna Allahu ya ja kwanan ka ya muradina. In ne haka to
tabbas ni ne na rabauta, to amma na yi roƙo ka dubi fuskata, ba da duban aiki ba nafsu a saitata. Ahmad yan Bello masoyinka a ya jagora mai saitina, jini da jiki ban zarka ya abin kauna, Allahu ya ja kwananka ya muradina. Jini da jiki fansar ka ya abin kauna, Allama Allahu ya ja kwananka ya muradina. Allama jini da jiki fansar ka ya abin kauna, Allahu ya ja kwananka ya muradina.